Sunana Sa'ad Sani, wanda aka fi sani da cousin. Kai, ai ba abin da nake so irin Habib yogurt. Me yasa Habib yogurt? Dan na ji na yi kasala ma na sha Habib yogurt zan ji ni daram. Waka za ka ba masoyinka game da Habib yogurt? Ba zan muku uzuri ba, in dai ba tare da Habib yogurt ba. Ba wani uzuri da zan iya muku. Kai uzuri, suna kamu da shi. Kin haɗi gaskiya, lallai babu kamar ki. Kallo, yau muna tare da Sa'ad Sani Cousin.